muna ganin harkan nan da ta shafi garkuwa da mutane abubuwan kullun ƙara muni suka yi idan da wayna al'amurra ana yin su a kama mutum azabtar da shi ba a san wa da an kai ba yanzu mu duba abun da ke watsuwa a cikin kafafen sada zumunta na zamani na irin abun da ake yin bawan Allah nan wani ɗaya daga cikin hakimai na Sokoto bangaren sa oban ƙasa na Gobir mu duba irin azabtar da shi da aka yi irin ka doko da TV rigar shi dujjini an daure kafafun shi baya hannuwan shi baya an daure shi ana duka ne a bara ma duniya wannan ya saba ma duk wani abu in za ku azabtar da mutane ku yi a'a sai an haska mutun yanzu wanda abba sarake an mai wangacin mutunci yanzu ko ya hito da cikin al'umma tai ya za a kalle shi to sannan kuma ne sako ne ake so a isar kaga wannan sakon da suka izinin yayawa na nuna kenan sun fi karfin kowa ba boyewa suka yi ba ga abun da suka yi duwa da za a yi ayi to shi sa ɗan uwa yana da matukar kyawun gaske musamman shugabanni inda ce shugabanni ba wai shugabanni na siyasa ba kawai da shugabanni na al'umma tsakani da Allah lokaci yayi wanda ya kamata al'amuran nan ayi tunanin taka musu gurki domin arewa dai za a kassara ta ne gaba daya mutane gaba daya sun koma kenan la hawla wala quwwata illa billah ba mai iya magana ba a ma iya wai hada kai a hada kai a tai ayi mi Allah ke ce mu musulmi wa'iddu lahum masata'atun min quwwa wa min ribatil khayli tuhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum lalle ku tattali abinda kuke iyawa na fuskantar makiya ku tattali wasu dakatattun dawaki ku tattali makamai irin nasu ko da sun kafe nasu ta haka za ku tsoratar da makiyan Allah kuma makiyanku amma al'amuran nan ɗan uwa ana mutane noma wa'anda ma an ka bari a zo gonakku gonakinku sai an dora muku haraji sannan ku yi shuka lokacin ɗiba kayan gonan nan sai an dora muku haraji sannan ku biya ai ko zamanin bauta ko zamanin bature da mulkin mallaka ko zamani babu inda ake aza haraji ba kan gado ga kaidar musulunci ko kafirin amana harajin da ake dorawa za a dora mu mutun ne daidai da abun da yake samu sannan ba a dora ma dattijo wanda karfin shi ya kare bai da komi ba a dora ma mace balle yaro karami a za a dora mu majiya karfi ne masu bida su ko yanzu babu dattijo babu yaro babu talaka babu mace babu mai rauni babu mai karfi kowa sun ka samu azabtar da shi za su yi dada kana da ko baka da an kama wannan abun kenan ku tsakanin da Allah ɗan uwa yana rike mu ci gaba da addu'o'i amma mu fahimci manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu addu'a amma sai da dauki matakai na yaƙi ga sunan muna karantawa tun daga hijira da aka yi hijira ba wai an gudu bane an tafi da a'a don ayi shiri ne an kai shiri an ka zo an ka gwabza yakin Badar an ka zo an ka gwabza yakin Uhud aka zo tun daga sulhin Hudaybiya da an kai sulhin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mike kawaye ba a'a sai an ka ci gaba da da'awa an ka watsa addinin an ka yi tattali an ka yi shiri suna warware alƙawari musulmi sun riga sun shirya an ka zo an kuskance su an ka rinjaye su amma labarin mu zauna haka nan shikenan sai kowa sake baki in uwa mun koma kamar dabbobi dabbobi ne da ka zo cikin keji za ka kama kaza za ku zabura su ne sai ka kama gwada ka hito ka yanke ta saura na jira sai ka dawo kama kuma da ka zo su tsetsere ka kame gwada haka za ka haka ciccince su to kusan kamar mun koma haka duk wanda an ka kama shi ta shafa kawai duk wanda ta shafa shi ta shafa ya zaka hada kudin mi zaka sai ka isko mutane sun talauci mutun ya sai da gidanai ya ce bashin da na san wani ma'aikaci wanda an ka kama abin da ya fada mini sai yayi shekaru ma sai yawan gaske kafin ya gama biyan bashi dan albashi wanda albashin ba isa shi ya kai ba to ya sai da duk abin da yake sayarwa
sannan ya ce ba su suka an biya fansa to yanzu haka zai shekaru duk abin da ya samu zai kai wajen biyan bashi zai je wajen biyan bashi saboda Allah ya nuna ina zamu fuskanci matsalan san ci ai har yanzu kuma za ka ga babu wani ita dai al'umma ba wani mataki da an ka dauka yanzu da mun tashi kenan in akwai wanda an ka kama zamu yi mai jaji an sako shi in yana cin mu mai addu'a shikenan an wuce wuri da tsakan da Allah al'amuran nan ƴan uwa sun kai inda sun kai wallahi ya kamata shugabannin al'umma sarakuna malamai shugabanni na siyasa tsakan da Allah a zauna al'amuran nan ayi nazarin su a ga cewa wani mataki ya kamata daukan musu in muna labarin ho siyasa su ƴan kudu babu abin da ya shahe su tattalin arzikin ku ne ke ta karewa suna can suna al'amuran su ko can kukunka dogara ga noma da kiyo shugabannin siyasa mafi abin da yadda ne su zaben su in dai sun ci shikenan wani zai koma Kaduna ko Abuja ko Jaje bai zo a yi maku amma in zabe zuna ya dauka entryway da masu karewa duk inda abu yake aje duk ayi campaign din a ƙara zabe ne kuma ya taya dai sai ban shekara hudu kuma sun dawo a dawo muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon himma da kuma daukar matakin da ya kamata mu dauka kan fuskantar wannan matsala din wanda aka yi garkuwa da su Allah ya ba su mafita shi wannan bawan Allah wanda shi an ka nuno bayyane akwai dubbai iri ne wanda ba a san halin da suke cike ba akwai kila ma mahushan wahala fiye da shi illa dai shi Allah ya kaddari ne an haska shi an nuna shi an ga halin da yake ciki wasu sun riga sun yi shahada sun mutu cikin wannan wahalolin wasu na can cikin wayannan wahalolin yanzu haka da muke mu duba yanzu da muka jin sanyi ina dan Allah ga wanda an ka daure ya sha kashin ruwa yanzu in wani shayihi sai ya mura a daure kan ruwa su kare kanka sanyin dare yazo an daure ka ko kwaro ya cije ka baka isosawa kayan nan su bushe ga jikinka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka ba ɗan uwa mafita ka kawo mana ƙarshen wannan matsala masu wannan ta'addanci Allah mun san ba su fi ƙarfin ka ba Allah muna kai ƙara su zuwa gare ka Allah kai muna maganin wannan matsala din Na'am akwai wata ƴar uwa wanda muka yi sanarwa kwanakin baya suna cikin ƴan uwa mata masu hidimar masallacin nan share shi ciki da waje wanda ke muyi bayanin ruwa sun kada mata da ɗaki can kwanakin baya mun nemi gudunmuwa inda an samu gudunmuwar amma bata da yawa muka ga in muka bata saboda matsalar abinci kashe kuɗin nan za ta yi sai mun ka aje kuɗin da niyyar a ƙara samun gudunmuwa to gaskiya har yanzu abin da an ka samu tun daga wancan lokacin har yanzu bai kai naira 20,000 ba yanzu malam aiko ce a nemi taimako duk abin da an ka samu a bata in ɗakin bai gyaruwa ta je ta ɗauki haya ko da ta shekara guda ce ta samu ɗaki in yaso a banmu Allah al'amari ne a ga wani abin zai yi don haka ƴan uwa ana neman taimako Allah ya bada ikon taimakawa subhanakallahumma bihamdik wa alaikumus salam ga wayanda sun hada sallah saboda ruwa sun hada magriba su da isha'in su yanzu sun zo karatu kuma ga ya zamu yi sallah me mu kuma sallar su lahi alo ba su bin su sun gama sallah duk sanda kai jam'i tunda shari'a ta baka dama kai jam'i shikenan ka dauke wannan sallar dan kai jam'in sallah sai kai ta gida wajen so maganin sauro komi sai ka ji ana kiran isha'i labarin wai in kai sallar shigewa dai za kai ka ruhi a ko da shago gare ka kaga za a hade sallah ka hade sallar ka ka bude shagon ka har 10 na dare sannan ka koma gida ba wata matsala don haka akar maka Allah sallar ku lahiya ba sai kun bi mu jam'i ba da an kare kawai ku ta yi ku gida Allah ya karba wannan shine ruhusa ce sauki ne Allah ya yi muku kun riga kuma kun yi aiki da sunna karantar manzo sallallahu alaihi wasallam shikenan sallar ku ta yi kamar matafi ne yanzu sai zo sun ka tsaya tsafe sai suka hade azhur da al'asr ko da ya shigo garin nan karfe 3 da rabi
sai da gama ci abinci sai ji an kira al'asar ya zai yi shikenan yayi wakasun sallar shalahiya da ba abin da zai yi don haka duk wanda ya sallah tayi ba wata sallah da zai sake yi na'am assalamu alaikum warahmatullahi